Alhamdulillahi. Tun bayan cirewa kasar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma da ECOWAS sai musu sai da yawo, wadda dai take dai a ƙarshen yawancin Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar Najeriya. A yau ma kuma tabbas Bola Ahmad Tinubu ya ƙara umarni wanda cewa tabbas fa a buɗe iyakokin Najeriya da ƙasar jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kalle ka cikin labarin namu na yau za ku je cewa yadda da alama fa mai bayyana cewa da Brigadier Abdulrahman Chani fa zai iya wato ya sakin Bazoum Muhammad, tsohon shugaban ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar, wanda dai tun bayan da aka juya mulki ake ditsar a nan sojojin juya mulki na ta jamhuriyar Nijar. Wato dai sojoji zama zabu domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu, amma fa kafin nan da subscribe da kudin da alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Turkashi da bayan da kasar jamhuriyar Nijar aka samu dan misunderstanding tsakanin kasar Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman mata bangaren shugabanni, musamman Bola Ahmad Tinubu da shi da Brigadier Abdulrahman Chani, tun bayan da ya umarni da akan cewa fa suke Bazoum Muhammad a cikin sa. Hakan ya jawo kasar Najeriya ta sa kasar Nijar ta kuma da dama, amma tabbas ba yanzu kasar Najeriya ta umarni ga cewa fa a buɗe iyakokin Najeriya da jamhuriyar Nijar domin samun ragi ga kayayyakin abinci da kuma wasu kayayyakin a kasar Najeriya. Tabbas wannan abu ne mai daɗi ga kasar Najeriya da kasar Nijar ma gabaki daya, domin tabbas ku kasancewa fa kasar Nijar da Najeriya tamkar ya ce da kanwa, tamkar Hassana ce da Usaina, tamkar dan wani da dan Jummai. Tabbas wannan fa labari ne mai daɗi. Shugaban jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdulrahman Chani da alama zai bayyana cewa fa zai saki Bazoum Muhammad, tsohon shugaban ƙasar Nijar wanda aka ji mulki aka karkame shi a kulle tun tsawon da shafa kimanin shekaru tsimanin watanni 7 kenan a tsare a hannun sojojin juyin mulki. Masu ya dai fata kun ji da aka sai da mu a cikin labaran namu na da dai sauka sai da ku a cikin labaran namu na safiya lafiya. Sai mu da alkaran sa, amin summa amin.